jami'i jawarihi. Kai bawan Allah mukallafi baligi kai kaka sha wahala bari ba sai na ce maka kiyaye harcen ka da idonka yanzu ina gaya maka kawai dukkan gabanka ka kiyaye su. Ka kiyaye idonka dama na gaya maka, ka kiyaye bakinka dama na gaya maka, to yanzu ka kiyaye kar idonka ya kallo haram, ka kiyaye ka kayanka ya dauki haram, ka kiyaye duk abin da bakinka zai faɗa, kaka faɗi munanan da maganganu, kaka zagi musulmi, idan wannan abubuwa da baki yake faɗa munana ka kiyaye ka cikinka ya ci haram, kaka sawa cikinka haram, ka kiyaye kar ka kai farjinka zuwa ga haram, ka kiyaye kar ka kai kafafuwanka zuwa ga haram, ka kiyaye kar hannunka ya dauki haram, kar hannunka ya cuci musulmi. Yanzu malam yana gaya mana kawai hibzu jami'i jawarihi, ka kiyaye dukkan gabanka daga kashin kayanka har tafin kafanka, wajibi ne ka kiyaye su zuwa ga haramu da kuma munanan ayyukan da Allah baya so. Na'am. Amma cikin abun kai iyawanka, dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma nahaytukum anhu fajtanabuhum wa ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'at. Abinda muka hana ku kan duk ku bashi. Yanzu duk abin da aka ce mana hududullahi ne, haramun ne, to shi mu bashi, amma abin da aka ce ayi to kowa yayi abin da zai iya. Zan ce a rinka yana filfili, a rinka qiyamul layli ko lazim qiyamul layli, to shikenan in zaka iya raka 100 cikin dare kai, shugaba sallallahu alaihi wasallam haka yake yi. In zaka iya raka 10 kai, in 50 zaka iya kai, in 2 zaka yi ka kwanta ma shikenan. Ko wannan an ce ayi na, to ayi abin da za a iya. Yawwa, to haka shari'a take. Haka duk abin da aka ce ayi to ayi abin da za a iya. Na'am. Wa yuhibbu lillahi. Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa ijma'in malamai suna faɗin cewa wa an yuhibbu lillahi, duk wanda zaka so shi ko duk abin da zaka zo in zaka yi so to kai so dan Allah. Shugaba sallallahu alaihi wasallama yana faɗi cewa a hadisi, ka so masoyinka soyayya tsakaitacciya dan wataran zai iya juyewa ya zama makiyinka. Haka nan kuma ka ki makiyinka kiyayya tsakaitacciya dan wataran zai iya juyewa ya zama masoyinka. To dan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine shari'u, in ya kawo abu to in ka bi sai ka samu abin ya tabbata. To duk wanda zaka so shi ka so shi dan Allah. Yanzu Allah takadir su bayin Allah ana son su ne dan Allah. In ka so mutum dan Allah to ko ya saba maka to ba za ka ki shi ba, dama ba shi kake so ba, kana son shi ne dan Allah. In ka so mutum yanzu musan kuna zuwa a masallaci ku haɗu, kuna zuwa a wajen karatu ko wani abu, kaddara sai aka zo sai ya taka ka, to shikenan bara ka zo masallacin ba saboda yana taka ka. Dama dan addini kuke haɗuwa, shikenan ku haɗu ku ci gaba da yin addinin. Fahimtar rayuwar ku daban, addinin ku kuma da kuke yi daban. To duk wanda zaka so shi ka so shi dan Allah. Kawai fiqihu a cikin wannan shine duk abin da ya ma dama ba shi kake so ba, dan Allah kake son sa, to shikenan sai ka so shi dan Allah. In ya saba da abin da ya saba Allah, to shikenan nan ne sai ka rabu da shi. Na'am. Wa yabghudu lahu. Haka nan kuma in zaka ki shi, duk abin da zaka ki, mana in zaka yi ki, ka yi ki dan Allah. In ba a kin mutum, a ka'ida dan adam bai da dabi'an kin dan adam dan uwansa. Yanzu in kaga mutum ya nuna cika wannan ba na son sa, ba shine baya so ba, halayensa ne baya so. Yanzu kaga duk wanda zai iya sake baki ya faɗi ba zai juya wata ran yabe manzon Allah, sai mu rungume shi. Ko kaga kafiri mu'amala da shi muke ba soyayya ba. Da zai ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah, sai mu rike shi, ya zama namu, son shi zamu yi kuma bayan mu'amala da shi. Haka nan kuma yanzu matarka da za ta bata maka rai, sai ka bar gidan ka je tafiya, ko da za ta faranta maka kuma sai ka dawo, ko to haka ne duk wanda zaka ki shi, in zaka yi ki kai ki dan Allah. Ma'ana duk wanda zaka ki kawai ka ki ne dan ya taba hududullahi ko ya taba alfarman ubangiji, to ran da ya gyara ya tuba shikenan sai ka dawo. Kuma da yawa mutane muna iya karban gyara amma ba ma yi wa masu gyara uzuri. Muna cewa ai gyara amma wanda ya gyara ba a uzuri. Yanzu da za a san wani mutum ba mutumin kirki bane, kaddara mazinaci ne, sai ya zo ya tuba, an tabbatar yayi taubatan nasuha, to kuma yanzu wani sharadi ne ya rage a kishi? Kuma ba wani kiyayya, kuma shikenan ya dawo. Amma da zai zo ne mai aure sai a ce ai da mazinaci ne, ina ruwa, ai shi in Allah ya yafe shikenan, in an yafe shikenan. Haka da wani za a sani, sai kuma ai ta gudu. Kaddara yanzu sai kaga wani ya zo wataƙila da ba musulmi bane, sai ya musulunta, sai har ya zama malami, sai ka ji wani ma jahili ne sai tawa da fa arne ne. Kai wa yake maganan da?
in za a kausasa baki a koma baya wanda annabi da imamu ali ai musulmi duk duniya. Imamu ali ne bai taba kafirci ba sai abin da ya fita daga annabi sai shi daga zamaninsa, amma abin da ya baya na daga iyayensa daga duk tsarkakakku ne saboda babu annabi tsakanin annabi Isa da shugaba sai da aka yi shekara 500. So to don haka haramun ne irin wannan abubuwa. Ya zama duk wanda ake ki dan Allah, yanzu mutum ya ki Allah ya ki manzon Allah to ka ki shi. Ka ki ran da ya dawo ya so Allah ya so manzon Allah to ba shi kake ki ba dama abun ɗabi'arsa kake ki to sai ka dafa cigaba da mu'amala. Na'am. Wa yarda lahu. Haka duk wanda zaka yadda da shi dan Allah. Wani malaminka ne, wani shugabanka ne, wani mai gidanka ne, yadda da shi dan Allah. Ran da kaga ya kaucewa Allah ka juya ka rabu da shi. Shi yasa koyarwan sufanci baya ba da dama ai ta bin mutum a kife. Muna tafiya ne ala basirati idan mu abude. Duk wanda muke bi muna bin su ne dan Allah. Ran da suka juya wa Allah za mu juya mu rabu da su. Ko da iyayenmu ne. Ubangiji abin da yace shine adiullaha wa adiur rasula wa ulul amri minkum fa in tanaba'tum bi shay'in farudduhu ila Allah. In suka zo da wani abu su ulul amri malamai su ce iyaye ne ko su ce shugabanni ne to kowaye daga ulul amri minkum din in ya zo da abin da son zuciya ne juya ka koma Allah da annabi sune shari'a. Haka ne to dan haka duk wanda za a yarda da shi a yarda da shi dan Allah. Wani malamin ka duk umarnin da ya baya ka ya saba Allah da annabi aji la da'ata lil makhluqin fi ma sayasal khaliq. Duk kuma kiran da ya maka ko ya saba maka in kaga bai saba Allah da annabi ba wajibi ai biyayya. Zaka duk wanda zaka yarda da shi ka yarda da shi dan Allah. Ma'ana in ya cuce ka sai kaga bai cuci addini ba ko bai a dama ba dan kanka bane dan addini ne. Na'am. Wa yaghdaba lahu. Haka nan wanda zaka yi fushi da shi duk wanda zaka yi fushi da shi to kai fushin dan Allah in zaka yi fushin. Ma'ana in kai fushin sai aka ce maka wani dan Allah kai hakuri to shikenan. Duk yazo ya ce maka dan girman Allah kai hakuri ka kauda kai. Kuma kana jiran kai ma ranan wata ranka je Allah ya sassaura ka maka. Ko mutum yazo ya ce yana neman alfarman manzon Allah ko ya ce wani dan annabi kai hakuri ka ce ba to ka jira kai ma in zaka yi fushi kai dan Allah. In kai dan Allah to shikenan in an baka hakuri sai kai hakuri. In dan Allah kai ma da kanka Allah din zai baka hakuri shikenan. Dan haka a irin waɗannan matakai ko zalunta ka aka yi to an fi so kai shiru. Kaida na Allah baya harama fa manita dai alaikum ubangiji yace in aka muku abu to ku zo da daidai abin da aka yi muku. Amma da za ku yi hakuri to ubangiji yace hakurin nan shine mafi alkhairi ga masu hakuri. To haka wannan shine abin da Qur'ani ya faɗa. So dan haka wajibinmu ne duk abin da zamu yi mu rinka bibiyan abubuwan da magabata da manya suka faɗa. Na'am. Ya'muru bil ma'ruf. Yana daga cikin girman al'umman manzon Allah shine kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari. Malam mai adari ya ce na'am wa ya'muru bil ma'ruf yana daga cikin sharadin musulmi mumini to ka rinka umarni da aiki mai kyau. In kaga ana abu mai kyau to in kana da dama da baki ka ce a gyara, in kana da dama da hannu ka ce a gyara, in baka da dama ka kyaba a zuciyarka. Kuma ka rinka hana in kaga ana munana maka yi magana wayana an munkari ka rinka hana da abubuwan ki. Na'am. Wa yahrimu alayhi al-khazibu. To malam zai gaya mana wasu ciyuyuka da su ne dattin da suke dabaibai zuciya. Malam yace wa yahrimu alayhi al-khazibu ya haramta ga baligi yayi ƙarya. Ƙarya duka haramun ne. Ƙarya haramun ne. Fawailun lil mukazzibin. Ubangiji ya tana da azaba. Narkon azaba ya tabbata ga masu ƙarya. To ƙarya haramun ne. Ƙarya babu karama kuma a ciki. Magana da malamai suke kawai shi wasu sallallahu yace addini gaba daya ƙarya uku aka yadda kai. Zo ka samu malam Jabir ce ai Musa ne ka san ba su daidaito tsakanin su. Ai malam Musa ne ce na gaishe ka abin da ya maka nan kai hakuri. Alhalin kuma ba aiko ka yi ba. Shi ma ka je ka same shi ka ce malam Jabir ne ce gaishe ka kuma abin da ya maka nan kai hakuri. To wannan ƙaryar shari'a ta yadda da shi. Saboda daga an haɗu za su yi ƙoƙarin kowa ya wa ɗan uwansa magana. Haka nan kuma sai dudu duk ƙaryar da kai wa dudu a gida sai binne ana sha ba waje ba a ciki yanzu akwai kuɗin da zai zo sai za a yi irin wannan dai kazan dama shi gida ba a mai dogon ƙarya in da yi dogon ƙarya da wuri yake fitowa to dan ƙaryan kwana da wanda daga an shiga za a samu mafita yawa
ko ka san ta yi kwalliya ba ta yi kyau ba ka zo a gaskiya ke yi kyau sosai ko ta abinci bai daɗi a gaskiya abincin nan ya yi daɗi ko shikenan za ta ji daɗi duka ka gara na to amma ba a kira ka kana Gombe ka ce wallahi gani a Kano wallahi ƙarya ne wannan ko yanzu gani nan ina dab da kai duka wannan irin waya kamar yadda na faɗa ran nan duk abin da kai a waya dan a baka lada to in kai adan a baka zunubi wallahi sai ka samu in kai karatun alqur'ani a waya za a baka lada in kai ƙarya a waya za a baka zunubi in kai lido a waya za a baka zunubi in kai karta a waya za a baka duk abin da ake na haramu a zahiri kai a waya to za ka samu zunubinka duk abin da ake na alheri a zahiri kai a waya za a baka sakamakonka to haka wannan wajibi ne a gare mu malikai ka kiyaye ƙarya shugaba sallallahu alaihi wasallam yana horo yana maganganu akan maƙaryaci la yadkhulu jannata yana faɗa maƙaryaci ba zai shiga aljanna ba to wajibi ne mu kiyaye bakin mu daga ƙarya na'am wal ghibatu da yi da mutane yana daga cikin ba ɗabi'an bane mutanen Allah ka rinka maganar mutane ka zauna kai ma Jabir ni ka san wani kuwa ai wani mutum banza ne ai kaza ni ka san me faru da wani ba a tambaye ka ba kawai ka dauko maganganun mutane kai in kun zauna ba ku da aiki sai labarun mutane ai Allah kuke yarinya ta zuciya ta hakita ya aure ka an yarinyan nan maka ga wata ta dawo gida wannan me fito da ita gidan miji kai ta maganganun mutane to wannan haramun ne na'am namimatu haka annamimanci je ka samu wani sai dai ai baka nan haka wani ya ce akan ka zo kai ta hada waje kana haddasa fitina tsakanin mutane kaga je ka ce ai mai gida in ka fita hajiya fita take ai irin wannan abubuwan duka haramun ne na'am wal kibru mafi girma kuma wal kibru girman kai mutane girman kai menene kai nudu fatan alaqatan mubghatan ko to ina wani girma a digon mani ina wani girma a gudan jini ina wani girma a tsoka me kai babu ne Allah ya halicce ka daga ƙasa zaka koma zuwa ƙasa duk mulkin ka in ka mutu a cikin ƙasa za a saka duk sarautan ka in ka mutu a cikin ƙasa za a saka duk ilimin ka in ka mutu a cikin ƙasa duk abin da kake takama da shi duniya ta ga wanda suka fi ka kuma an ga nawa akwai wani bawan Allah a nan unguwar da nake billahi allazi la ilaha illa huwa in an yi duk abin da ya kwana ba zai ci ba in ya yanka bijimi da yamma ba a samu an dafa ba sai cikin dare kuma yayi bacci wallahi da safe ba zai ci kode ba duk abin da ya kwana ko meye ne ba zai ci ba amma kan ya mutu billahi allazi da ƙyar ya mallaki gida daya cikin ikon Allah ne an ga kuma wanda ba su da dalilin komi lokaci sai Allah ya mai da su wani abu dan adam ba komai bane fa meye wani ɗabi'a a cikin girman kai meye wani abu a cikin jin isa meye ne kake gadara da shi din duk abin da Allah ya baka a kasan wani kake duk abin da kake ga kana da shi to in ka mutu sai an taimake ka kai ba sai ka mutu ba akwai dan yanayin da zaka shiga sai an taimaka maka kuma duk girman kankan nan da kake yi daidai da fitsari in ba so kai ba za ka yi ba daidai da bayan garin a rike maka shi shikenan to gudanawa kanka akwai wani girma ne ai mai girma ɗaya ne Muhammadu Rasulullahi shi dan girmansa ko guda baya hawa kansa dan girma da tsafta ko kayansa baya datti baya inuwa baya manzo Allah tafiyarsa ya takallaku ne ai shine kadai babba shine mai girma babba to kai wani girma ne da kai wa ma yadda da kai tukunna wa ka san ma maka ka san karshen ka ka san aina zaka mutu ka san aina ka san duk abin da aka baka yan aika ne sai sun dawo in Allah ya baka arziki jarabawa ne wallahi sai an tambaye ka akan sa kuma duk abin da ka samu na daga arziki ko lafiya ko ilimi ko kasaita ko mulki ko me duka sai ka je kai bayani akan dan adam da zai gane babu dabi'a mummuna kamar girman kai la kibriya lillahi ai girma na ga Allah walillahi alizzatu wal rasuli Allah da annabi sune masu girma in Allah ya baka girman kai daban girmama kai daban yana daga cikin girman kai ka zo ka ubangiji ya maka falala ka zo ka rinka ganin wasu su kaman wayo ne kai yasa Allah ya ba su kuma ba su san wayon da za su yi Allah ya ba su ba ka zo ka rinka ganin abokan iyayenka kaman ba komai ba wataƙila ka dinga jin iyayen naka ma kaman ba komai ba nayi wani aboki muna makaranta wata ran sai a makarantar ba ni ne zan iya siya mana abinci amma sai je nuna min wani gida sai ce ai gidan addasa ce ashe gidansu ne saboda gidan laka ne kuma ba ya san ni ma gidan mu gidan laka ne kuma na dan fi sarari a lokacin
shi mun haɗu shi irin babban mutum ne ko wasu abubuwa ake ya fi ƙarfi ya kaza a da Allah malam ba kuma wani kuma sai ƙarshe gashi ƙaryar ta zo ta ƙare to duk abin da Allah ya baka dan aika ne kula da mutane kawai babu arziki a duniya kamar mutane Allah ya maka haɗa ka da jama'a to Allah ya baka babban arziki amma in dai wai kuɗi ne to a unguwanku sai ka ji Allah ji wani da ya fi ka yau bayi da komi in mulki ne ko masu mulki ai suka ma su ne mafiya abin tausayi ran da kawo kasa ranar da zai kare ko goma ma sarauta wata kila sai ka mutu to shi ma ran da ka mutu kai ne sarki gaba daya to sai a ji a to na kasa a saka da alawayyo a jikinka ina wani girma da haka wajibi ne ga masu musamman masu bin hanyar bayan Allah girman kai ba na mutumin kirki bane ba musulmi bane ba nabiyan musulunci bane amma girmama kai kuma daban kana da kyau ka girmama kanka amma girman kai wa mutane ka ringa jin kaman ka isa kaman ka kai kaman kana jin wai kaman kai to me ne kai din kaman kai in kana ganin mutane kana kukumbura kana jira sai an gaishe ka kana ganin mutane kana jira sai an roƙe ka duk irin wannan abu a'a Allah da ya baka su ma wannan din bayan su ne zai iya ba su wani abin da kai bai baka ba kuma dan adam dukkan mutane su haɗu kowa yana da wata baiwa da Allah ya masa dai in bai sani ba kowa yana da arzikin da ya dan uwansa ya nema da haka haramun ne girman kai wajibi ne mu kiyaye na'am wal ujubu haka nan wal ujubu jiji da kai ka rinka jin kaman mu ne kaza ku waye ku bane komai ku ba komai bane ba kowa bane na'am war riya'u haka nan kuma riya ka rinka yin abu dan wani Allah ma'ana ubangiji ya ce riya karamar shirka ce manzo Allah ya ce in ba ku labarin shirka karama ta ce riya Allah rabbul izzati in an je kiyama zai ce to shikenan Allah mutar ka je kai waka dan a ce kai ka iya ko to shikenan wanda suka ce sai ina sun ce ka iya to shikenan ka iya in an ga kawai a ce ka iya ko kai ka zo kana rera Qur'ani dan a ce ka iya to ka iya ka zo kai kaza dan duk irin wannan ka zo kai dan a ce kai malami ne to an ce shikenan duk abin da kai dan wani Allah to shikenan sakamakon ku kai jiratu ila mahajara ilai amma in kai dan Allah to Allah shi zai biya ka na'am wasum'atu haka nan ji da jiyarwa ka zo kai ka zo wajen ka ji ana magana sai ka canja mata position dan zo akwai maganganun da ake mafi yawa ba gulma bane yan gulman su suke dauka su mai da ta zama gulma kawai sai aka zauna ai wannan Allah ya masa baiwa kaga ya iya karatu sai dai gashi dan kaza kuma ai cikakken da za a ɗauko yabo daga farkonsa har ƙarshe annabi Muhammadu shine bad'an wa maktama farkonsa da ƙarshe duka abun yabo ne amma duk dan adam din da ka ɗauko kai zaka faɗi wani abun yabo a kansa kuma zaka kushe ko da babanka ne kuma ka faɗi wani abun sa na yabo sannan kuma sai ka faɗi wani abun sa na kushewa inda dan adam ne wanda kawai gabansa da bayansa tas ne annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam dan haka akwai maganar da in ka ji ba gulma bane amma sai ka ɗauka ka ji ana magana akai sai ka ɗauka ka je kamar ana dan haka wannan abun shi ma haramun ne sum'atu kenan na'am wal hasadu haka hasada Allah yayi wa wani falala Allah yayi wa wani falala zo kaga kaman Allah bai iya ba ka rinka jin haushi shi ko ba za ku gaishe shi abba wannan yaro ne ba a gaban mu aka haife shi a gaban ku aka haife shi to yayi kudi ya bar ku a gaban ku aka haife shi to yayi karatu ya bar ku a gaban ku aka bar shi to Allah ya dauka shi ya za ku yi in Allah zai aiki ba shawara da kowa yake ba to wanda Allah yayi aikin sa akan sa ku sallama Allah saka maulon mu shawara zai ce duk abun da wani ya ce Allah ya bashi sai ka kareta to kai Allah ya haramta maka wannan abu to dan haka hasada mugun ciwo ne manzo Allah ya ce hasada tana cinye kyawawan aikin mutum kaman yanda wuta take cin auduga sai ka je lahira sai ka samu baka da komi saka sa hasada kuma Allah ya ce la tahasadu wala tura'i shugaba ma ya faɗa ko la tahasadu wala tabaghadu kan ku rinka yin hasada in Allah ya mutum abu ka sallama masa ka girmama shi amma ka girmama kanka ba a ce ka je ka sunkuye kai kana roƙon shi ba ba a ce kuma kai masa fata nashi ya kare a'a ka san shi dan hasa wani dan bakin ciki ne wanda ko ba zai samu ba inda zaka rasa bukatar sa biya to wannan haramun ne malam amma kai kishi yanzu wannan gidan ku yayi kudi kai ma kai kishi ka tafi Fatakwat ka je ka neman kudi ko to shikenan wannan ba hasada bane kuma kai ta addu'a Allah ni ma yanda ka ba wani kudi ni ma Allah ka bani wannan kishi ne ba hasada ba amma Allah ka ba wani kudi a gaban mu aka haife shi Allah in ni ban da rabo to ko na san maka kwaci wannan malam wannan hasada ne da Allah hasada to haramun ne na'am wal bughdu haka nan keta ka zama mugu kawai
duk inda aka ganka an mu ba so a ga kusa da kai duk wanda zo ya katime shi duk wanda ya zo duk maganar da zaka faɗa na ta lalata sha'anin mutane zama kullum kai wani maƙetacin mutum ne mugu ne ba a son kusantanka ba a son kusantan kayanka ba a son kusantan al'amuranka to kaka zama haka haramun ne ورؤية الفضل على غيري to ru'ya ta fara da gaidi ka rinka ganin ku ne fifiko akan wani haba mu kuwaye who are you ba kowa bane ku mu rinka jin kaman ba ai mu yanzu ai mun fi karfin mu yi da waɗannan a kai dan Allah za ku yi met a kabari sai an zo an jera ku da wanda ku kwata lauci a ungon ku ba wani wai kaman kai din me ko kuma wata kila kai Allah ya maka daukaka da wani Allah bai masa ba daga baya sai Allah ya yi masa sai ka rinka jin wani waye ka ji wai dan waye ne dan baban ku ne ina ruwan Allah da dan waye ne to kar ka rinka jin wai kaman kafi wani kullun ka kaskantar da kai ka man tawadda'a rafa'ahu Allah wanda duk ya saukar da kansa Allah zai daga shi amma ka'ida ne manzo Allah ya ce haqqun alallahi Allah yartafi an shay'an illa wa ba'ahu ka'idan Allah ce duk abin da ya daga wata ran sai ya sauke shi wata rana shugaba sallallahu alaihi wasallama akwai taguwarsa da ana tsere in an yi tsere sai ta wuce wata ran sai wani balaramin kawai ya zo da taguwa ana tsere sai taguwarsa ta wuce ta annabi shikenan sabai hankalin su tashi ya rasulullah manzo Allah ya ce haqqun alallahi Allah shi ya san Allah ciki da waje ba wani abin da zai zo ya girgiza shi da ya ga Allah ma bai girgiza ba ma bagal basaru wa ma daga yace to haqqun alallahi Allah ya tafi annan shay'an illa wa qa'idan Allah ne duk abin da aka daga sai an sauke shi zaka ga wani ya tara ilimi duk angon shi ake ji shine babban malami duk garin yana raye bai mutu ba ko a cire a cikin almajiransa ya sama da shi ko a ciro a inda ba a tunani ya zo ya wuce shi zaka ga wani yana da kuɗi da kuɗinsa yana raye bai mutu ba za a zo a yi wanda ya fi shi wani yana nan da mulkinsa yana raye bai mutu ba za a zo a yi wanda ya fi shi wani yana nan da mukaminsa yana raye bai mutu ba za a zo a yi wanda ya fi shi to kakka rinka jin kaman kafin mutane in Allah ya baka falala ka gode wa Allah da falalan amma kakka wulakanta bayansa a cikin bayin nan akwai wani wanda Allah ke kishi da dalilin sa za a lalace da abin da aka baka to da aka wuce kan ka rinka jin ganin fifiko akan wasu ka rinka jin kaman kafiwa ne ka tuna kai ba komai bane in ka ji kai ba kowa bane sai Allah ya dawo da abin da ya baka sai kuma girmama ka din na'am muje wal hamzu to haka nan kuma kyarci ana zaune tura baki mutum ya zo ba gashi nan irin na taba ganin wani abu wani ya zo wajen taro wallahi da baki wani yana nuna irin kar a bashi wajen zama da baki yana nuna kar ku bashi wajen zama da Allah haramun ne na'am wal lamzu haka nan kyarci ya zo wal gamzu wani yare ne da ake yi da baki duk abu ɗaya ne duka abu ne da baki da ido ne ko da ɗan nune ka rinka nuna wani zai shigo kana kokarin kar a taimake shi kuma wani ya zo yana da hannu da baki bai furta ba bai nuna ba amma ya hana a taimaka ko kuma ya toshe wani alkhairi ko kuma ya kulla wani munafurci to da haka wannan duka haramun ne wal abasu haka nan wasa afasiltum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un Allah bai halice ku dan wasa ba amma khalaqatul jinni wal insa illa liya'bud Allah ya halicci mutum da aljanna kawai dan su bautawa Allah ba a halice mu dan wasa ba da wasa Allah yake so sai ya aiko annabin wasa akwai annabin wasa ne ba annabin wasa Allah baya son wasa dawa akwai wani wasanni ga zo duk wasu wasannin da ake mafi yawa haramun ne zaka wajibi ne a kiyaye kaka zama tsimamme tim kawai kullun an ganka kaman tim wata irin ciyawa ce da ba ta motsi a girgiza ta ko kullun ga a dinke wannan ba dabi'a musulmi ana son farau ba ƙaƙa ba kuma addin ba a'a dan ganka ne cikin farin ciki dan cikin nishadi yawa amma kuma kada idan kullun kai kana cikin kakaci kullun kana cikin wasa wannan yana jawo bushewar zuciya yana jawo kasawatul kalbi na'am wasufuriyatu haka nan maye yanzu bai ce wai wanda shay a'a duk manzo Allah ya ce duk abin da zai sa maye haramun ne yanzu ya danganci kwaya ne taba ne wiwi ne giya ne kunun shekaran jiya ne da ire-iren waɗanda duk abin da zaka sha ya sa ka maye haramun ne yawa ko maganin mura ne aka baka ka'ida sai ka sha ya wuce ka'ida kuma ka san in ka sha bugar da kai zai haramun ne wazina duk abin da ka san zai bugar zai fidda kai a cikin hayyacinka to haramun ne wazina haka nan zina wala taqrabu zina ubangiji ya ce kar a kusanci zina to duk wanda ya je aikata ta haramun ne kuma
mai zina malamai suna faɗin cewa in ya je lahira za a tada shi kamar jaki kuma sai an ɗaye fatarsa aka ga azaba in kai baka da mata ai maka bulala 80 in kana da mata kai sai an kashe ka ma'ana in ka taɓa yin aure kawai ko baka da mata in dai ka taɓa yin aure to in kai hukuncin ka na haddi shine a kashe ka sannan a nema maka gafaran Allah to dan haka ba masifa kamar zina shi yasa shugaba sallallahu alaihi wasallam ya ce kanka keɓe daga kai sai mace ba tare da muharraminta ba saboda me shedan na nan yana bin cikin jini da jijiya haka wajibi ne a kiyaye duk abin da Allah ya ce kar a kusance ta kar a kusanci zina ga baki daya to da haka duk abin da aka san alama ne kuma zina kala kala ne ana yi da ido ma kana yarinya sun gina ma zina ci malamai sun yi ta kashi kashi a bare yanzu yawa yanzu ko masu magunguna zaka ji na da zinan hannu ko to tana da nau'o'i da yawa mafi dai haramun din shine ka tara da matar da ba taka kuma zina tana da wani lamana in dai kai zina to sai an yi da babarka ko ai da yar uwarka ko ai da matarka ko ai da yarka wani ya ce shugaba wani kai wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam karshe ne annabi iyakan lamari kenan wani fa dan cika da kasaitan annabi zuwa ya ce ya rasulullah kamin izini in je in yi zina manzon Allah ya ce zina yanzu kai ne malami sai wani zai same ka an gwaci akan hukumullah Allah ka yadda mana in je in yi zina kai mu za ga wannan kai ta bala'i kana zage zage mutumin banza mu ina manzo Allah ya ce zina kuma ya ce to shikenan kana so a yi da babarka ya ce ya rasulullahi ba na so ya ce to haka shi ma wanda zaka yi da yasa baya so a yi shi ma haka wani ma baya so a yi da babarsa kana so a yi da yar uwarka ya ce ya ce to haka su ma mutane ba sa so a yi da yan uwansu kana so a yi da matarka ya ce ya ce to haka su ma mutane ba sa so a yi da matarsu kana so a yi da kanwarka ya ce ya ce su ma haka mutane ba sa so a yi da kanwarsu kana so a yi da yarka ya ce ya rasulullahi su ma haka mutane ba sa so a yi da yarsu kaje likitan likitoci shikenan ya bashi ma ba zai yi zinan ba yanzu dama zai yi ne dan bukatar sa to shi kuma yana da irin abin da baya so a yi masa shi ma ba zai taba na kowa dan kar a taba na shi to wajibi ne kar a kusance ta haramun ne kar ma ka bari dogon mu'amala ko irin hiran nan in ka san waje da duhu ka tsaya hira da mace a fita sarari yawwa a fita yawwa yanzu ko a wayoyi ana abubuwa dai Allah ya kyauta ai kokari a kiyaye na ban ji ba amin to ai kokari a kiyaye da Allah in annabi ya ce kar a yabu ba wasa in Allah ya ce kar a yabu babu wasa a ciki Allah ya kiyaye mu na'am to wan nadhur ila al ajnabiyyah ina teloli ina yan kasuwa ina mazama da kallon matar da ba taka ba wata lazuzu bi kalamiha aje wai mutum ya ce a wallahi matar nan muryarta da dadi inna lillahi wa inna ilaihi matar wani tana magana kana yaƙi baki ga kaida in mace ta ce maka sannu irin an zo kana gyaran hanya wata ce sannu da aiki yawwa kawai zaka ce yawwa sannan ki na ruwanka da ina gajiyarta kaga zo ayo mutum wannan nan yayi dace ya samu kyakkyawar mata subhanallah wannan duka haramun ne ba a sa ka kalli matar wani ba bare ka ji dadin me ta faɗa yasa malam in kai gida da zan kana da kawai in abokinka yana da mata su zo tare yawwa kuna hira hankalinka na kansa in kaga yana kallon mata ka shiga ta gaban shi ka tsaya yawwa shi ya da mai da hankalin shi kanka ita ta mai da hankalin in kaga ya kura ido in kuma bai da mata ku zauna daga ɗakin waje in ba ɗakin waje ku zauna a kofar gida kan aka bar kato ya shiga ma gidanka ba zai je kalle ma mata ko kana zaman lafiya wani yazo ya kashe ma aure saboda su mata shi umai ne sai ta zo ta ga wata kila shi abokin naka ma yafi ka kyau sai ya zaga ka ko kuma ka zo kuma ba a sakewa gida ba abun wasa bane ubangiji ya ce a bar ma hurna ma yutli fi buyutukum karna fi buyutukum Allah dai yana magana to dan haka kanka bar ma ta saka kaka yawa mace kana gida ka tamban zaka kora mata ka tafi kasuwa wai ta je su ka ce bane kuma kai kana kwance a gida haramun ne waɗannan abubuwan illa rura ne sai ayi larura abubuwan larura suna sauka amma dan jin daɗi da sakarnin cewa da ganganci kawai ka kora mata ka tafi kasuwa ko kuma gara ka son ka ta ganin kwa mace da wanda ta zo ta sa liqaf amma kuma har sun galalin kafar ta ana gani ta rufa abin da ba al'aura wata wala wal maratu kulluha awratu illa wajhaha kafaya to duk irin waɗannan abubuwan da suke jawa ko kuma ka saba da matar wani hannun bobinta kuna da shi ba tare da mijinta ba kana da number ta tana da wayanka kuna chatting kuna waya amma mijinta ba bai sani ba kai waye atilan magatulan ba dalili to wannan duka haramun ne in an ce haramun ne ba ka da hujja ka ce haka wani yake ko kuma ai ta ce ga number ba sa ka in yanzu in ta zo har shagon ka larura ce sai ka sayar mata ba ruwanka da number ta ko wani a'a sai in wani larura mai karfi tunda an zo zamanin larura amma kaga wani
ina gani muna shiga kasuwan aiko kaga yanda ake wallahi hatta fa ana yi waɗannan duka haramun ne so Allah ya kyauta Allah ya kiyaye da haka kar ku rinka kallon matan mutane yawa ku bude makarantun mata ku zo ku sa matan mutane a gaba kuna ta kallon su to ku su malam Jabir ku ne malaman islamiya in mata sun zo sai ana yin kasa ko sai a dan sa waiji a tsakani saboda kaka zo tana mai da qira'a malam kana ji akwai abubuwan matsaloli fa wani an kama shi a zagaye yana tafiyin yana rawa aka samu a shari'a lalace to haka don haka sai ana kiyayewa wani shaidani ne fa murya kawai in yaji shikenan lamari zai lalace to da haka shi yasa shari'a take hanawa na'am muji wa akalu amwalin nasi bi ghairi dibin nafsi ka rinka cin dukiyar mutane ba tare da ransu ba kai ne shugaba an ci a tara kuɗi an tara kuɗi kawai an nemi kuɗi an rasa in an haɗa kuɗi akwai wani abokin mu da aka haɗa kuɗin aure da aka nemi shugaban kwamitin me ake cewa mitin din aka rasa har aka yi suna bai dawo ba ya ja wasu to da aka rinka cin dukiyar mutane ko kuma ka zo ka yi dan kasuwa ne ka karbi kayan wannan ka karbi kayan wannan wannan duka haramun ne ka rinka cin dukiyoyin mutane ba tare da daɗin ransu ba wa akalu biddini aw bi shafa'ati wa akalu bi shafa'ati aw biddini ko kuma ka rinka ci da addini shine ku ne malaman addini kaza ba ku kuɗi saboda inganta marayu ko malam inganta marayu ko inganta maraya da haka kai kokari ka san addini zaka yi wa hidima ko kai za a yi wa hidima lalle a yi wa malamin addini hidima ba laifi bane amma kar da sunan addini ka ci kuɗi masallacin ku ya lalace a dan taimaka muku za ku yi ara masallaci kenan a gyara masallaci alabashi in abin da ya rage a samu ba inganta a masallacin amma masallacin lafiyar shi kalau ba dalili a ce masallaci ya lalace a karbi kuɗi a cinye ka ci haramun da ire-iren waɗannan abubuwan makamanta ko da sunan marayu ko da sunan wani abu dai da musulunci ne ko addini a karbi kuɗin a ci da wannan to haramun ne ko akalu bi shafa'ati ci da ceto mutum ya faɗa a rijiya kai kaɗai ne mai ƙarfin da aka shiga ciro shi a lokacin nawa za a biya ka kuma yana ciki ana dundun ko wani makawa zo zai tsallaka kwari ya ce Allah ma za ka tsakar da ni nawa za ka biya ni duk ko kuma kai ne shi yasa yanzu anan sai a duba ko irin likitoci to shi yasa likitoci ma suna da wata kaida akwai wani mutumin da in an kai shi asibiti to ba za mu tsaya duba daga ina ce ko bai faru ba sai an fara magani tukunna sai an dan ceto ransa ya dan farfado tukunna a dawo sa to duk abin da ka san kai zaka iya yi to dan haka wajibi ne sai kai abin ma da a biya ka amma mutum ya fada a ruwa kai kadai ka iya ruwa a ce wani zo ka ciro shi ka ce nawa za a biya ka in ka ci ka ci haramu na'am wa kala amwalin nas bi ghairi ibn nafs ko ka zo kana cin dukiyoyin marayu ko an bar maka kai kaga wani an bar masa dukiyar marayu kuma shikenan da yana sa dan toyobo ne da dan abuwa kuma sai a ringa ganin shi da yar mita sai a ganka da gizina ko sai da ka baka dukiyar marayu tukunna Allah ma bude sai a duba shi yasa malamai suna faɗin cewa wanda za a karɓi shaidan sa a kotu shine wanda ya rike maraya yanzu misali yanzu ba za a kira ɗan kai ba da shaida a kanka ba amma za a kira marayan kai ba da shaida a kanka saboda shi dama kullum gani yake ka cuce shi in aka ɗau kuɗin mutum aka bayi ka to shi kullum gani yake ka cuce shi to wannan in yace kai mutumin kirki ne to shikenan kai mutumin kirki ne kawai amma in dan kai ba dama wannan ne in halaka ne zai zagi baban shi so da haka ire-iren waɗannan abu duk irin wannan abubuwan haramun ne kaga anan sai mu shigo har cikin addini an kira haka to kaga dai ba laifi bane malaman addini shari'a ta yadda musamman hadisi shugaba sallallahu alaihi wasallam cikin sahih bukhari an kawo babi in ka so in zaka koyar da yara ka tambaya nawa za a biya ka musamman a karantarwa ko a addu'a mutum ya zo ce ma zan wani sabbin alqur'ani tambaya nawa zai biya ka duk wannan shari'a ta yadda yawwa amma akwai abubuwan da shari'a ba ta yadda a yi su dan kuɗi ba ko irin limancin nan an fi dai gabatar da yi dan Allah akan yi dan duniya amma dan ka ce sai da kuɗi da kai kaɗai ne malamin anguwan nan a ce a zo a ja sallah sai nawa za a biya ka in kai aka baka sadaka Allah ya karba amma dama ibada ce kuma kai haƙƙi ne in kuma baka yi ba akwai abubuwan da maimakon da ba kai wani zai iya yi to in sai kai ne kuma in baka yi ba kai wa Allah laifi to zaka mu kula da irin waɗannan abubuwan na'am wa taqiru salati an auqata mafi girma kuma da cikin abubuwan da aka yi wannan shine barin sallah a cikin lokacinta da gangan kana zaune kawai kana aiki ana sallah a ka'ida in aka ce Allahu akbar duk abin da kake na aiki so ake ka tsaya da shi ka bar abin ka tafi ga sallah an kira ne ai domin amfani hayya ala salat mene hayya ala salat ku tafi ne ku taho zuwa ga sallah
ana hayya ala sala kana buga kwano, ana hayya ala sala kana jan kujera, ana hayya ala sala kana taka keke, ana hayya ala sala kana cini. A'a haramun ne waɗannan abubuwa. Yawwa ana hayya ala sala to a taho zuwa ga sallah. Yawwa in an yi sallah sai ka to da gangan kana cikin lafiya kana cikin hali mai kyau ka bar sallah a lokacin da yanzu wani ka samu wani bai yi isha ba yana jira sai 12 dare ko sai ya je kwanciya ko kuma wani ya hada su masu duka sai ya je kwanciya. Ina dai kai sallar to yin ta ba a lokacin ba shi ma haramun ne. Yawwa amma kuma da yawa akwai abubuwan da mutane suke musamman an shiga motar tafiya sai ka gane ashe ba san addini ba. Direba ka zai yi sallah, direba ka zai yi sallah. Malam matafi yana da sassauci. Za a iya tura azhar gaba a dan jawo da asar amma ɗaya tana yi ko da rabi ko direba sai ka tsaya har a kokarin za a yi fada. An ce a tura azhar a dawo to duk irin wani abubuwan in ba a yi karatu ba za a san su yana da kyau a san su. Don haka tarayya sallah da wata haramun ne. Fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun ko haka Qur'ani ya faɗa su. Don haka ire-ire waɗannan abubuwan ubangiji rabbul izzati ya hana. Na'am. wala yahillu lahu suhbatu fasikin. To sai mu tashi akan shi. Wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana abin nan faɗa daidai. Allah ba mu amfane shi. Allah ƙara annabi wasila da fadila. Allah ƙara shi tijani karama. Allah ƙara shi karama. Allah saka shi da alheri.